ina ganin fa ni na daina TikTok. Biyu bayan wasu abubuwa da suka ɗan faru. So gaskiya ina ganin ni zan haƙura da yin TikTok. Idan ma za ku ci gaba da ganina a TikTok, so gaskiya ba za ku ƙara ganin wani content nawa da nake yi ba, saboda na ajiye zan daina. Da farko dai kamfanina shine sunan shi Amash Luxury Import. Kamfani ne da nake sai da kayayyaki, jakunkuna da takalma, kuma nake haɗa lefe a cikin farashi mai sauƙi. Kuma idan shago kake so za ka buɗe, za ka iya min magana direct, zan iya baka kaya akan farashin sari. Akwai 'yan mata guda 3 a TikTok ɗin nan, kun san su, da suka cancanci na ba su kyauta saboda sun yi supporting wannan business ɗin nawa. Kun gane ai? So a cikinsu akwai Hafiza Billah, ku yi min tagin nata, ta ci wannan jakan. Sannan akwai Zara, wadda aka fi sani da Timuna, ita ma ta ci wannan jakar. Ku min tagin nata guys. Yawwa akwai Maryam Bombita, ita ma ta ba da gudunmawarta a wannan kamfani na Amash Import. So ta ci wannan jakar.